sako ƴan ƙasa ta ga dodo sakon shugaban ƙasa ne ba ni ba wasiƙar shugaban ƙasa ce ba ni ba Bazum Muhammadu shugaba ba wai ba na karɓa ba zan wuce ɗan aike ba aiki na karantawa ce ba da fari sallama yayi ba karya ba Bazum ya ce bai zarce kowa ba zarce dai alishaibun yayi ba zarce dole hamanin yayi ba kere sai nukuncin yayi ba bai kere bare mai nasara bai zarce dauda malam wanke ba zarce mamman usman yayi ba kere babatan jayi ba kere salu yayi ba kere Muhammadu zaki yayi masu faɗin haka asubari dan Allah duka ƴan ƙasa ne mana sako ga sako isufu dai na Bazum ne Bazum ma na isufu ne Bazum bai fi isufu ba wannan bayani ne mai cewa ya bambanta to lafazinsa illa ne ai duk shugaban Nijar sun yi aikin aduba ne wasu na raye wasu kwance duka iko na Allah ne idan wani ya yi aiki to wani lallai za ya dora ne Bazum a wasu ƙarshe ya ce a cewa 'yan Nijar baya san a bambanta wannan aiki na shedan ne ga dodo ga sako dukkan ɗan ƙasar Nijar saƙon sai